Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan barkamu da haka. Barkamu sake tare da ku a cikin darasin da muke gabatarwa na koyon Larabci. Insha Allah subhanahu ta'ala yau za mu shiga darasi na biyu a cikin littafin Al-Jadid fi at-Takhadib wa at-Ta'bir li ta'lim al-lugha al-arabiyya. Yan kun gani wannan juz'i na biyu ne. To dan haka wanda ba su juz'i na farko ba sai su bibiyi profile ina domin su ga juz'in farko kuma tun daga darasi na 1 zuwa darasi na 18. A yayin da ya tsaya a darasi na 18 yanzu an fara daga darasi na 1 a cikin littafi na biyu na Al-Jadid fi at-Takhadib wa at-Ta'bir li ta'lim al-lugha al-arabiyya. A juz'i na farko za ku ga mutum yadda ake magana da mutum ɗaya ne, yanda mutum ɗaya suke tattaunawa tsakaninsu. Mutane biyu su tattauna, aboki da aboki ko makamancin haka, ko ƙawa da ƙawa. Amma a littafi na biyu ne za ku ga yanda mutane biyu suke tattaunawa, ma'ana yanda za ka tambayi mutum biyu ko kuma yanda za ka ba da labari a bisa mutum biyu da Larabci. Kun san akwai bambanci yanda mutum zai magana da mutum biyu da Larabci da yanda za ka yi magana da mutum ɗaya ko kuma yanda za ka yi magana da mutane da yawa. To insha Allah subhanahu ta'ala wannan littafi zai magana akan yanda ake magana da mutum biyu tare kuma da yanda ake magana da jam'i, mutane da yawa kenan za ka yi muhadasa da mutane da yawa. Insha Allah subhanahu ta'ala yanzu za mu shiga darasi na farko a cikin wannan littafi mai albarka. Malam ya fara cewa ad-darsul awwal, darasi na 1, huma mutum biyu, fina'ul kurrati, nan kisa ne zaka ce fina'ul kurrati filin ƙwallo, fina'ul kurrati filin ƙwallon ƙafa, ko kuma ka ce fina'un fili, al-kurratu ƙwallo, as-sullatu kwando, al-asha abincin dare, isha'u sallar isha'i. In ka ce asha'u abincin dare kenan, isha'u sallar isha'i. Abdurrashid ya ce aina akhawaka ya Dahiru, ina ƴan uwanka guda biyu. Akhawaka ƴan uwa guda biyu, ƴan uwanka guda biyu, ya Dahir ya kai Dahir. Sai Dahir ya ce huma fi fina'il madrasa, su biyun suna filin makaranta. Fina a fili, al-madrasati makaranta. Ka ce fi fina'il madrasati suna filin makaranta. Ka ce fi fina'il masjidi suna filin masallaci. Haka dai. Sai Abdurrashid ya ce ma za ya amala ni hunak, me su biyun suke yi a can. Sai Dahir ya ce huma yal'abani kurratas sulla, su biyun suna yal'abani suna wasa su biyun kurratas sullati ƙwallon kwando, suna wasan ƙwallon kwando. Kun gan su nan. Sai Abdurrashid ya ce mata zahaba ila madrasa, yaushe su biyun suka tafi zuwa makaranta. Dahir ya ce zahaba ila madrasa ba'da al-asr, su biyun sun tafi zuwa makaranta ba'da al-asr bayan sallar al-asr. Abdurrashid ya ce mata yarja'ani min al-madrasati, yaushe su biyun za su dawo daga makaranta. Sai Dahir ya ce sayarja'ani qabla al-maghrib, za su dawo su biyun qabla al-maghrib kafin sallar magriba. Sai Abdurrashid ya ce aina yusalliyani al-maghriba, a ina za su yi sallar magriba su biyun kenan. Dahir ya ce huma su biyun yusalliyani za su yi sallar su biyun fil baiti a gida. Sai Abdurrashid ya ce ai baitin wanne gida. Sai Dahir ya ce albaitul lazi amamahu shajaratani, ya ce wannan gidan wanda a gaban shi, allazi wanda amamahu a gaban shi shajaratani akwai bishiyoyi guda biyu. Kun ga gidan nan ga bishiyoyin nan guda biyu, ɗaya biyu. Sai Abdurrashid ya ce wa mata ya ta'ashayani, yaushe su biyun za su ci abincinsu, za su ci abincin daren su. Dahir ya ce huma ya ta'ashayani ba'da salatul isha'i, ya ce su biyun za su ci abinci, ya ta'ashayani za su ci abinci ba'da salatul isha'i bayan sallar isha'i. Abdurrashid ya ce wa mata ya namani, yaushe su biyun za su yi bacci, za su yi baccin su na dare kenan. Ya namani za su na bacci su biyu ko kuma za su yi bacci su biyu. Dahir ya ce huma ya namani sa'atal ashira, su biyun suna baccin su a sa'a al-ashira, ƙarfe 10 dare. Abdurrashid ya ce wa mata yastayqizani, yaushe su biyun za su tashi daga bacci, za su farka. Dahir ya ce huma yastayqizani as-sa'atal khamisata, su biyun za su farka daga bacci ƙarfe 5. Fayaktasilani, sai su yi wanka su biyun. Wayatawadda'ani, sai su yi alwala su biyun.
wa yusalliyani sai su sallah su biyun summa yafṭirani sannan su karya su biyun wa yazhabani sannan su tafi su biyun ila madrasati hima zuwa makarantar su biyun fa yata'allamani sai su koyi karatu su biyun summa ya'udani ba'da zuhuri sa'annan su dawo su biyun ba'da zuhuri bayan sallar azhar. To yan uwa an ku kalli wannan darasin za ku ga yadda ake magana da mutum biyu ne, yadda ake muhadasa zaka tattauna da mutum biyu ko kuma zaka ba labari akan mutum biyu. To kun ga wannan akan yadda ake tattauna da mutum biyu ne, yanzu yana ta magana shi akan mutum biyu ne. So insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu tsaya a nan gurin sai ku tara mu a darasi na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu.